Ya abokai ne fa. to shine matsalar. Gaskiya nuna na yau bai kokowa ba. A bai yi kokowa a ba kokowa ba umarni ne ake ba shi. A'a da kai nike kokowa final. Da kai nike kokowa final bin ta kake a hankali. To kan ka yarda dai ka bi a hankali a kada ka. Ai aka da ake gudu ai. Shiga